suna da haƙƙi kan 'ya'yansu 'ya'ya, ashe suna da shi ga iyaye ma mazaje, ashe suna da haƙƙi kan matansu mata, ashe suna da shi ga mazaje ma. Komai abin tambaya ne ran gobe girma an kai a ƙarshen noma. Iyaye ashe suna da haƙƙi kan 'ya'yansu 'ya'ya, ashe suna da shi ga iyaye ma mazaje, ashe suna da haƙƙi kan matansu mata, ashe suna da shi ga mazaje ma. Komai abin tambaya ne ran gobe girma an kai a ƙarshen noma. Iyaye ashe suna da haƙƙi kan 'ya'yansu 'ya'ya, ashe suna da shi ga iyaye ma mazaje, ashe suna da haƙƙi kan matansu mata, ashe suna da shi ga mazaje ma.